Assalamu alaikum wa rahmatullah. Zafin soyayya ce ko kuma kishi ne? Rashin imani ne ko kuma tsantsar hauka ce take damunka? Har kake neman ka aikata kisan kai a kaina? Irin taka soyayya kenan Idi? So nake yaban kwana da shi na mutuwa zan yi. To so da yin mutuwa ne shi dan ba dubar rashi so. Arahus Film Production present you. Hausawa sun ce so dangin mutuwa ne. Ya Allah ka fi mu sanin dalilin da yasa ka kaddara mu ramma zama cikin wannan halin da take ciki. So dangin mutuwa. Kawai abin da nake so da kai shine ka tafi ka je ka kwanta ka bar mu maza fili su tafi filin daga. Ai da ma filin daga na maza ne, zaman gida kuma shi aka bar wa mata. The Secretary Defense of Love and Chief Staff of Love, the two heroes combine and emerge in one quest. So dangin mutuwa. Kai Rabe, ka taba gani ko jin inda kura ta hana zaki farauta a cikin dajinsa? Ba a yi ba ko ba za a yi ba. Yau kura ta hana zaki farauta a cikin dajinsa. Idi, dama kawai tun daga ina yi maka, dan nazo daga baya na sami ku darmani. How can a man will join a fight while he's not a hero? How can a man win the battle without the support? They rise a sound, they rout a sword, they left and they lie hand in each other. So dangin mutuwa. The hunter become the hunted, all because they want to emerge in a one lady. Who will win? Who will grab? Who will get the lady in his ram? Find out in So dangin mutuwa. Ka dagula min tunanina, ka watsan min da farin ciki na. Ka kuma raba ni da nishadi, ka zalunci zuciyata. Zan yi alfahari da wannan rana saboda ita ce ta zama mun babbar rana a gare ni. Kai Idi, ya kamata ka sani ko kuma ka gane daidai da minti da ko da ƙwayar zarra. Ba na son ka, ba na ƙaunar ka. Me ma aka yi da maza? Yaushe aka fara jarabawar? Tambayoyi nawa aka yi maka? Sannan amsoshi nawa ka bayar? Da har za ka rufe littafin ba tare da ka karɓi sakamako ba. So dangin mutuwa. Producer by the excellent of the voicer, executive of the moment, Hamisu Breaker. This is a movie who will turn the saga this sound. He will turn the saga this 2020 year. Find out in So dangin mutuwa how the battle will end. It will start with the Casey, will start with the Mercy. So dangin mutuwa. And directed by Amina Al-Rahos. 747. So dangin mutuwa. So dangin mutuwa.